Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa sunana Sayyid Ahmad Keke. A ci gaba da bidiyon mu na Photoshop, wannan shine darasi na 4. Sannan a darasi na 3 na nuna muku yadda aka iya sa wannan editing ɗin baki ɗaya. Sannan a wannan darasi na 4 shine zan nuna muku yadda aka iya ci gaba da wannan editing ɗin, saboda kada bidiyon ya rinka yin tsayi, shi yasa nake cancel ɗin shi lokaci bayan lokaci. Yanzu abin da aka yi shine, bayan ka yi wannan design ɗin kana so ka yi masa rubutu, to normal za ka danna T a jikin keyboard ɗinka. Idan kuma ba a nan ba ne, za ga wata alamar T a nan, sai ka taɓa alamar T ɗin. Bayan ka taɓa alamar T ɗin, sai ka zo jikin kuso ɗin, sai ka zo jikin background ɗin. Bayan ka zo background ɗin, sai ka rubuta abin da kake so ka rubuta. Misali, zan rubuta keke Techtube. Kamar da kuke gani na rubuta, za ku gan shi a ƙarami a nan. So amma kuma za ka gan shi ƙarami, ina so in mai da shi babba. Farko sai na yi amfani da wannan abu. Kana taɓawa shi ne zai baka dama ka ƙaro wa wannan rubutun girma. Bayan nan za ku ga wani abu ya danne rubutun baki ɗaya. To za ka amfani da column ɗin. Bayan ka yi amfani da column ɗin, za ga shi ma wannan kusan naka ya canza kala. Bayan ya canja kala, sai ka yi left click ko kuma double click, sai ka ja shi inda kake so. In tsayi ne, in ma faɗi ne, in ma tsawo ne, sai ka ja shi kamar yadda kuke gani. Bayan ka ja shi, sai ka danna enter. Kana danna enter, za ga rubutun ya zama na ƙato. To misali, sai ka kai shi inda kake so ka kai shi. Misali, sai ka ƙara mai girma ko kuma yadda kake so ka mai design ɗin shi. Misali, zan maƙale da keke Techtube ɗina a nan. Bayan na maƙalar da shi kamar yadda kuke gani, ina so wannan kalar keke ɗin ta zama na kala daban, sannan kuma wannan Techtube ɗin ta zama na kala daban, kamar yadda na ɗan yi muku hint a bidiyon baya kenan. To abin da za ka yi shine, sai ka ƙara danna T ɗin. Bayan ka danna T ɗin, sai ka editing ɗinsa. Sai ka double click a inda kake so ka editing ɗin. Bayan nan za ka keke ɗin ta yi wannan highlight. To kawai sai ka danna enter ko kuma ka danna backspace delete kenan. Na yi deleting ɗin keke ɗin. Wannan Techtube ɗin, iya Techtube ɗin ta fito. To bayan nan sai ƙara taɓa background ɗin da kuso ɗinka. Bayan nan sai ƙara danna T, sai ƙara rubutun keke ɗin ko kuma rubutun da yake so ka yi. Misali, ga keke ɗina, ko kuma bari mai da ita babba. So bayan na mai da keke ɗina, kamar da kuke gani, za ga kowanne na yi shi kala daban-daban a nan. To yanzu wannan keke ɗin ina son mata kala daban, wannan ma ina son mata kala daban. To ta wannan zai amfani da shi kamar da na nuna muku. So yanzu misali, ina so in canza kalar rubutun baki ɗaya. Wannan keke ɗin, ko kuma bari in fara editing ɗin Techtube ɗin. Kawai sai ka taɓa rubutun da yake so ka editing. Bayan nan sai ka danna T ɗin. Bayan ka danna T ɗin, za ga a nan za ga yadda design ɗin rubutun yake. Bayan nan kawai sai ka taɓa wajen rubutun. Kana taɓa, sai ka amfani da wajen inda kake yin kibiya ɗin nan ta jikin keyboard ɗinka, ta yi ƙasa ko ta yi sama. To sai ka yi amfani da shi. Kana amfani da shi, za ga rubutu yana canja. Ƙasa nake yi. In ƙasa kake, in ma sama kake, za ga rubutu yana canza. Sai ka zaɓi kalar rubutun. Misali, zai amfani da wannan. Bayan ka zaɓa shi ma wannan keke ɗin, sai ka zo sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, sai ka ƙara taɓa T ɗin, sai ka yi masa yadda muka wannan. To amma akwai wani hanzari ba gudu ba, a nan na yi gaggawa. Asali misali, tunda ina so keke ɗin ta zama na rubutunta ita ma disam irin wannan, ba sai na sha wahalar na editing ɗinta na mai da ita T ba, sannan kuma na taɓa wajen nan na yi kuso ɗin ƙasa, ko kuma in ce kibiyar ƙasa, na nemo wannan kalar rubutun ba. Asali idan ina so wannan rubutun kawai mai da shi keke, in yi copy ɗin wannan zuwa keke. Kawai misali, zan yi deleting ɗin keke ɗin nan. Shi deleting ɗin, za ka iya danna delete na kuso na keyboard ɗinka, ko kuma ka zo nan ka taɓa alamar ido ɗin nan. Kana taɓa, za ta ɓace. Kamar yadda kuke, na ɓatar da ita. To yanzu misali, wannan Techtube ɗin nake so in cire keke a jikin shi. Kawai sai ka zo ka taɓa rubutun da yake so ka cire wani rubutun a jikinsa. Sai kai Ctrl J. Kana Ctrl J, sai ka janyo shi ƙasa. Kamar yadda kuke gani, na raba keke ɗin, ko in ce Techtube ɗin biyu. To bayan nan sai ka taɓa T ɗin. Bayan ka taɓa T ɗin, sai ka zo daidai inda rubutun yake, sai ka yi double click. Kana yin double click, za ga ya highlight ɗin. To sai ka rubuta rubutun da yake so ka yi. To ni yanzu ina so in rubuta keke ɗin. Kamar yadda kuke gani, na mai da wannan rubutun keke. To misali,
bayan na mai da shi za ga haka na yi editing ɗinsa. To yanzu misali ina so wannan kalar daban wannan kalar daban, abu ne mai sauƙi. Yanda za ka yi wa wannan editing haka za ka yi wa wannan. Yanzu misali wannan ina so in mai da shi gradient, wannan ma ina so in mai da shi gradient ko kuma ina so in mai da shi kala daban. To abin da aka yi wannan misali ina so in mai da shi blue, to zan zo wannan in taɓa shi sai in taɓa T ɗin. In da ka editing ɗin sai ka taɓa T. Kana taɓa sai kai makin ɗinsa. Kana makin ɗinsa sai ka amfani da wannan kalar nan sama. Idan kuma aka amfani da yadda muka editing ɗin sai ka zo P ɗin nan. Sai ka masa design ɗin da kake so ka yi. Misali zan taɓa wannan kalar saboda ita ce mafi sauƙi. Zan nemo blue. Kana taɓa blue bayan nan sai ka taɓa wannan abun. Bayan ka taɓa kamar da kuke gani za ka ga na canza masa kala ya zama blue. To shi ma wannan ina so in mai da hija misali. Sai ka taɓa T ɗin. Kana taɓa T ɗin sai ka ƙara yin abin da muka yi a wannan. Misali ja. Bari yi ja sosai ko? Saboda yanda za a gane. Kai jan nan fa bai yi kala ba. Amma bari mu yi amfani da ja ɗin. Sai ka taɓa T ɗin. Kamar da kuke gani za ka ga na canza masa kala baki ɗaya. So bayan nan kuma yanzu misali ina so in yi editing ɗinsu baki ɗaya ko in maƙalar da su shi ne aka amfani da yadda muka amfani da wannan na kuso ɗin. Misali sai ka taɓa wannan abin, duk abin da ka editing sai ka taɓa wannan. Ko in ce za ka yawo da shi. Sai ka seta shi daidai. Yanzu zan seta shi. Bayan na seta shi ko in ce in ƙaro masa girma saboda keke ɗin naka tafi wannan ɗin girma kuma kamata a ce Techtube ɗin tafi girma ko Inda. Bayan na yi wannan misali zan zo na amfani da wannan alamar kaca ɗin nan in haɗe su biyu. Ga keke a sama ga kuma Techtube a ƙasa. To sai ka taɓa wajen alamar column ɗin kamar yadda na muku bayani a wannan hoton. Kamar yadda kuke gani za ka na haɗe su. Bayan ka haɗe su misali ina so in sa musu shadow. To sai ka zo ka amfani da wannan fi ɗin nan. Wadda muka amfani da ita wajen gradient ɗin background. Bayan nan za ka drop shadow. Bayan ka taɓa drop shadow za ga wani windows ɗin ya buɗe ma. Bayan ya buɗe ma a nan kuma a jikin rubutun za ga rubutun ya zama na wata kala daban. To abin da aka yi shi ne za ka zo nan ka editing ɗinsa ka ƙaro masa shadon girma kuma ka yi masa yadda kake so ka yi. Yanzu asali wannan multiply ɗin nan za ka taɓa shi ka mai da shi normal. Bayan ka mai da shi normal za ga normal a nan farko sai ka taɓa normal ɗin. Bayan ka taɓa normal a nan za ka ƙaro wa opacity ɗin nan girma misali yadda kake so dai shadow ɗin ya zama na. In kuma kana so ka canza masa kala sai ka zo nan wajen baƙi ɗin nan sai ka canza masa kala. Misali a nan za ga Techtube ɗin na mata shadow. Keke ɗin ban mata ba. To a nan sai ka taɓa keke ɗin ga ta nan. Bayan ka taɓa ita ma ya kai mata the same irin abin da muka yi a can. To yanzu tun da shi wancan na masa baƙi. Tun da shi wannan na yi masa baƙi wannan bari na yi masa wata kalar saboda yadda za ku gane. Zan mai da shi normal. Bayan nan wannan zan mai da shi ja misali. Dama na faɗa muku in kana so ka mai da shi kala za ga kala a nan sai ka taɓa sai ka canza shadow ɗin kala. Nan ga opacity. Yadda kake so dai background ɗin ko shadow ɗin ya kasance. Sannan ga size ga separate ga kuma distance. Duk anan za ka zo kana taɓa za ga wancan shadow ɗin yana canza kala ko menene. Duk abun fa kamar tsafe-tsafe yake. Kun gani yanzu misali. Za ka ga da na yi amfani da wannan distance ɗin za ka ga yadda keke ɗin ta ragu. Ka ga yana distance. Bayan nan sai ka taɓa OK ɗin nan. Kana taɓa OK shi kenan nan ka riga ka sa masa shadow. Duk inda ka ajiye za ka ga shadow ya yi. Ba lalle misali ya design mai kyau ba. Kawai ina ɗan nuna muku hint ne yadda aka yi editing ɗinsa. So bayan nan misali ina so in rubuta sunana. To kawai again sai ka ƙara taɓa wannan background ɗin. Idan kuma kana tsoron ka taɓa background ɗin ka je wajen rubutun za ka ga ya koma irin wannan kalar rubutun sai ka je ka nemo wani background ɗin ko wani hoton daban. Kamar yadda kuke gani ga yana nemo wani hoton daban. Bayan nan sai ka taɓa T. Sai ka yi rubutun sunan da kake so ka yi saboda kada ya haɗe da wancan kalar rubutun. Misali zan rubuta sunana.
Bayan ka rubuta sunan sai ka taɓa wannan abun. Bayan ka taɓa shi ma wannan sai ka yi drop and drag ɗinsa zuwa wannan background ɗin. Kamar yadda kuke gani za ga anan na ajiye shi anan. So yanzu misali ina so in canza masa kalar rubutu gaba ɗaya ba irin wannan ba. Shi ma nan sai ka taɓa T, bayan ka taɓa T sai ka zo wajen nan. Sai ka taɓa sai ka yi yanda muka yi editing ɗin wannan kalar rubutun. Misali za mu yi amfani da wannan. So bayan ka amfani da wannan sai ka danna wannan abun again. Bayan ka taɓa sai ka taɓa wannan abun. Kana taɓawa shikenan kana taɓawa shikenan za ga na canza kalar rubutun. To na ga bidiyon yayi tsayi ban tsaya haka. Ina ga wannan bidiyon sai ya kai mu bidiyo guda 3. Insha Allah a guda 3 zan tsai da ku yanda za ka iya printing ɗinsa baki ɗaya. Saboda haka ku biyo mu a darasi na gaba.